ɗazu ai muke tattaunawa, wani shi yana zaune abinsa a Abuja, idan weekend ya yi zai sayi tiket ma wata ta taso daga jihar su ta zo ta same shi, idan an gama weekend ta koma gida. Allahu akbar. Ba abin da za ka yi dauɗa ma rayuwarka irin waɗannan munanan ayyuka. Shi ɗan adam idan mai hankali ne, duk abin da zai yi, man Bashir, kaga wannan rayuwa da muke ciki? To, jin daɗin da kake yi a Abuja, duk jin daɗin da kake yi a Abuja, idan canjin gwamnati bai tafi da jin daɗinka ba, ritaya zai tafi da jin daɗinka. Idan ritaya bai tafi da jin daɗinka ba, rashin lafiya zai tafi da jin daɗinka. Idan rashin lafiya bai tafi da jin daɗinka ba, kabari zai raba ka da jin daɗin Abuja. Ka bi a hankali kawai. Wannan rayuwa da kake gani kake yi, yadda kake so kake fantamawa, ka sayi gida ko ka gina gida irin wadda kake so, ka sayi mota irin motar da kake so, ka ci irin abin da kake so, ka yi rayuwa yadda kake so, ‘ya'yanka su yi makaranta yadda kake so, to duk daren daɗewa. Idan yanayin canjin rayuwa bai raba ka da wannan jin daɗin ba, ritaya zai raba ka da wannan jin daɗin. Idan ritaya bai raba ka da jin daɗin nan ba, jinya zai raba ka da jin daɗin. Akwai wadda ya gamu da jinyan, yana gidansa shekaransa 3, duk abin da ake mishi, mutum ne da Allah ya sa mai sha'awa na kiwo. A gidan akwai sashin dabbobinsa da yake kiwatawa, yake gaya ma waɗansu daga cikin 'yan uwa, rabonsa da ya leka inda dabbobin suke shekaransa 3 ba a Abuja ba, a cikin gidansa.